Ya yi kishi wannan. sannan ka rayu Yawa. kai ya kokari kai ya himma Kai, masha Allah. kai kuna shan fama aiki yayi ba da yin su Sai. ya aiki yayi gaskiya ya kamata azumi da bayan Yanzu Alhaji, ka ga ni ta amince na wuce kusa da ni ma. A kuma ga azumi. Sai ne fa na kuka fata ni ta hana ni. Ba azumi ya zo. Shike nan, ita kuma ta zama tsaro. San ta bide ni. Tun ne farin, tun ne farin. Allah biya Allaji, Allah biya Allaji, Allah biya Allaji, Allah ƙara girman Allaji, Allah ƙara girman Allaji, Allah biya Allaji, Allah ƙara girman Allaji. ba matsala Allaji ka san yanayin garin nan Alhaji, azumi ya kullun nan Alhaji. Gaba ɗaya ba kuɗi Alhaji. Takalman ma sai a hannu muke yawo da su Alhaji. Dan taimaka mana Alhaji, inda hali. Alhaji inda hali. Wallahi azumi ya kullu ya isan nan Alhaji, gaba ɗaya gidan mu Alhaji sai a hankali. Ni dai sai mara gidan na azumi Ka na. tallaka mun shiru da Allah kai da ka zo aiki a nan gurin za ka kai ma ban ka gama biyan ka za a yi hajjin ka kake nema Alhaji girman ka ne Alhaji girman kujeran ka Alhaji la ilaha illallah Alhaji hadda wahala Alhaji hadda wahala Alhaji ka Alhaji Allah ƙara girma Allah ƙara girma a haka zaka ƙare dan iska Allah ƙara girma Alhaji sai ba mu komai mu ka ci gaba da aiki bari shiga gida To shi kenan. Kai, wannan aikin. Wai. Bai na jira. Ai sai. Ki haɗe ga rashin mutunta. Abin da yamu. Ina gani a gabana ya zare fal. Irin shi ba wani wuri banza a cikin da illa. Allah. Ko kuma kana fara aiki kina tuwa amfani aikin nan kullun naira 50 da ko su gaba ku. Yau kuwa jama'a da ke nan. Masha. Sai na ga Allah ta hukunta. Ranka dai. Ranka dai. Ka ga ni aiki bare. gaskiya ka sha aiki haka ka sha wahala ka Kai, ido na aikin da na buɗe wuta ne. aikin na to yanzu kuma gashi wallahi babu na shiga gida kuma bari idan na yi ce Ta sa dirita ta zo wuce akawun. Kace da ina ne? Biro ba ta wari kya bar kike magana akawun. gaskiya ya kamata da kana da akawun ɗin kwada ta yanzu ba zan ba To zai ya zai. yanzu kawai sai dai da dare an jima kai yunwa kake Kowa nake jalabi. kuma gashi babu kuɗi amma dai an jima da daddaren da ka same ni a gida ko kuma ka same ni a ofis Shikenan. to ba matsala insha Allah sai ruwan kasuwa Shikenan. Aikin banza a gaba na ka ba maro 10,000 yanzu na gama aiki kai ka sha wahala a sai wani da ofiso. What?